Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina. Abokina ake ciki. Wallahi waya aka yi azumin ne kuma haka. Wallahi wai Allah ya kare na an yi la'asar. Ƙarye 11 ha. Na da lai. Abokina an yi azumin. Alƙur'an sai ka kai shi. To an sai ka ɗaukai ba ka san ma kai shi. Laji nake kama in mutu wallahi ta. Ni ka da. Kar zan iya kai azumin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa alaikum assalam. Barka da zuwa. Yawa ya ba ake ci ne. Wallahi alhamdulillah. Ya labari. Ai labari yana gurin. A rantse da Allah ina gaya ma da kila zan iya kai azumin. Tun da zo magana nake mai wai karfe 11. Wai shi nan wayawa da shan wahala. Wai Allah na kuma karin 11 ka amine ne azumi. To ni ma Ya ina gawa ina jin yunwa za ku rinka gama wa bare. to ya ba za a gaya ma gaskiya ba.